Ci mana. Dan hannunka nan. Banza kenan, kai ya za mu samu abin da za mu ci ne? Wani iri kenan? Ko da ƴar ayaba ma haka. Gashi. Menene wannan? Abin da ka tambaya shine na kawo ma. Ayaba ka tambaya kuma ayaba na je na dauko maka daga cikin gida. Baka da hankali kai baka san ba a barewa ba ake kawowa. Kai, in dai har bawon kake so, to je dauko maka bawon kawai magana ta wuce. Kai wani irin shashasha ne? Wani irin mahaukacin mutum ne kake dukan karamin yaro? Ya kan dukan dan karamin yaro haka? Na tambaye shi kayan marmari, wai da yaje ya dauko min ayaban. Me yakon ya kawo min ita sanda ya bude ta tukunne ya Kai me kawo ka tambaya? ayaba. Shin bai kawo bane? Ya kawo. Shin kai bawon zaka ci ko kuma ayabar zaka Bawon. ci? Ka kalli inda kake yi. Mu dai abin da muka sani shine mutane suna cin abinci cikin ayaba ne ba wai kuma bawonta ba. Sakare marar hankali. Ka juma kawai ya kawo min ayaba. A haka ne zan ci inda ya bare ta. Kai mutum ko dabba? Dabba. Ka gani ban ba min da ya name ni ma ban san ma ina ya je ta ba kafin ya zo ya taba mun wannan ayaban. Ba shi bane ba saboda na san abin da zaka faɗa to kafin ka furta ma an dauki tsamma an ka goye maka abin da yake jiki. Gaskiya wannan ba damuwa ta Ina bane. kana nufin abin bai kyau bane. To tunda haka ne shikenan ba za a saka mata ruwa kamar inda ake mata ban ruwa kafin ta fito inda kowa ke ci haka abin yake. Aha. Kai gaskiya wannan ya zama kwama kai kazanta. Kai, to gashi an riga da an wanke maka ko? Allah ya sauke na ci wannan abin. Ina ka ce Allah ya sauke sannan kuma ga mutane kowa yana jin abin da za a yi. To da Allah ina so ku taimaka min ku ɗaga min shi sama don haka dole sai ya ci wannan ayabar. Aha, ku ɗaga shi. Waya! Are you guys having fun?